Hello beautiful people, in this festive season of Eid al-Adha, are you looking for a place to buy cattle that is healthy, matured and above all very affordable? Then look no further than Kul-Hasbunallah farms. They got you sorted out. Let's go and check out the cattle they have. To halin yanzu muna cikin garken domin jin daga bakin masu kula da wannan garke, mu ji yake kula da wannan dabbobin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kuke kula da dabbobin ko ya sunanka da farko? Sunana Abdulrazak. Kula da dabbobin da ya gashi kai da kanka idonka ya baka. Yanda ka gan dabbobin ka san komai lafiyan su duka alhamdulillah. Ba wani ciwo tare da su, ba wani illa cikin su kuma. Muna nan kuma muna sai da shanu, muna gwada ma ga sai wannan bai da lafiya mun gwada ma wanga ba lafiya bai kamata kai abin da kai da shi ba. Kuma muna saidawa, muna adalci cikin saida serum akani. Kuma iyakai ba layyakawa muke sai muna sai da shi kowan lokaci aure maulidi party ko me kake makoki kake so kai kake bukatar nama ne muna sai ma da shi ne yan muwanu amma shan muwanu amma mun sai da muwanu tie bonu nya den wawo shan muwanu muwanu amma duani nyina bi bia o pa boa we aye san la we ya black cool has been la farm na bra betobi ya na ba no ya 0244 06 2843. Hasbunallah farms. Where be a Avenor delivery cannot fear no manual fiable. Can one talk on Tauchina bar Avenor Yala Cadori? If you can need a molly defend where Hasbunallah for your lolly cannot fear delivery about fiable. Can talk one act by may be a wabafi. Oh, no, no, me, China fair affordable pricing. Araha, Araha, Gunjo, finding your Mofia Maba, Mofia Maba, Avenor Hasbunallah farms.